Wata sabuwar damfara da aka fito da ita ake damfarar masu POS. Wani abokina yana shago yana cikin sallaman mutane, kawai sai wata mota ta zo ta faka a ƙofar shagon shi. Da ta faka sai wani mutum ya fito da dogayen kayan shi da kamala da komai, yana zuwa ya gaishe shi suka gaisa. Bayan sun gaisa sai ya ce mishi da Allah bani 50,000 zan ba ma wani a cikin motar nan in dawo in yi transaction. Sai ya bashi wayoyin shi guda biyu da ATM na Opay da kin moto, akan cewa ga motan ga kin motan zai je ya ba ma wani kuɗi a jikin motan, in ya bashi sai ya dawo. Bawan Allah nan yana bashi shi kuma sai ya bashi wa'annan kaya. Tun da ya tafi har yau bai dawo ba. Sai daga baya da muka zo muka duba wayan, ashe wayan ma ba na gaske bane. Da muka buɗe cikin wayan muka gani kawai irin scrap ɗin wayan nan ne, sai aka ɗan saka irin gurin batir wani ɗan ƙarfe mai nauyi inda zaka ɗauka cewa wayan gaske ce. Sai aka je aka ma wayoyin tinted duka kala ɗaya, sai ka ɗauka wayoyin gaske ne. Ya bashi ya karɓi naira 50,000 a gun shi. Don haka masu POS gaskiya sai ana kiyayewa da irin wannan tricks ɗin da mutane suke fitowa da shi a kanmu. Sannan akwai irin wannan bidiyoyi na damfara, yanda ake damfarar masu POS da yawa, za mu rinƙa yin abun ɗaya bayan ɗaya.